duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Ƙarya ne, babu wani mai gaskiya sai Allah. Allah shi kaɗai ne mai gaskiya, kuma gaskiya ta manzon Allah ne. Gwamna ne kai ko ɗan majalisa, sakataren gwamnati ne ko wani jigo a hukuma, to na faɗa dukkan ku ba wani mai gaskiya. Kuna fakewa da sunan gaskiya ne kawai domin ku samu ɗaukaka. Daga lokacin da kuka samu ɗaukaka, shikenan mutanen da suka bada jininsu da rayuwarsu a gare ku su ne ba sa samun adalci.